Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina son yi magana ne akan wasu malamai ko kuma in ce malamai in general. Saboda na saurari wani wa'azi ne yanzu nan. Ko da yaushe topic in akan mata. Mace 'yar iska ce, mace kaza ce, mace kaza ce. Zaka aure mace kayi bincike kayi menene. Su matan ba mata suka haife su, ba jini suka haife su ba. Kai din da kake wa'azi akan mata ba mace ta haife ka ba. Wani irin wa'azin banza kenan. Malamai ku dinka magana kawai kuna wa'azi, ku yi wa'azi akan sunna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da alkur'ani da hadisi ya ce mana. Ku karanta ku fassara kawai amana. Me yasa sai kun dinga dauko okay ku maza kawai ku ko da yaushe ku ne akan daidai? Namiji bai da wani aibu? Idan mace ta zama yar iska, menene yasa ta zama yar iska? Menene yasa ta zama yar iska? Kai da kake wa'azi akan mace ta saba da kuɗi, mace ta saba da maza, kai mata nawa ka danne, ƴaƴan mutane nawa ka danne? For what? Mata ba su da galihu? Mata ba su da right? Ko da yaushe topic in akan mata ne, akan mata. Shikenan mace kar ta sa sutura, mace kada ta samu kuɗi, ta yi hustling ta samu kuɗin ta na kanta, shikenan kawai ba abin da ya bata wannan kuɗin, ta je kawai tana sai da jikinta ne. Idan ta sayar kai ma kana ɗaya daga cikin customers ai. Kuna ɗaya daga cikin customers din, ku malaman nan masu zagin mata. What nonsense. Ba mace ta haife ku ba. Kowane wa'azi kawai da an tashi, kowane malam ya tashi da warin bakin shi sai ya fara mace kaza. Auren mace yanzu nan kaza. Ku mazajen aikin da kuke aikatawa ba Allah kaɗai sani ba, ko kuma kawai Allah ya cire ku ne cewa you people are free. Cewa you can do whatever you want. Babu wani hukunci akan ku. Wani irin abu kenan. Shikenan kun mai da duniya yanzu nan mata saboda wa'azuzzukan nan naku. Aure da yawa suna mutuwa saboda irin wa'annan wa'azuzzukan naku. A relationship da yawa yana mutuwa. Mata ga su nan mazajen kun sa su kuna sa suna tsoraro wannan maganganu ba cewa ba za su yi aure ba. Kuma ɗan iska ne, kuma ɗan iska ne, dukkan maza da mata duka kowa akwai ɗan iska a ciki, kuma akwai salihai a ciki. Wani maganan banza kenan.